Normal wallahi. Umar daga ina haka? Allah daga bakin shago. Ni ma na zauna a wajen shagon Gaison ne wallahi kawai. Ina jin kamar bana jin daɗi sosai. Gaba ɗaya a gajiye nake ne wallahi. Haba. Ni mutum ina hankalin kai tafi ne. Bari kai da Umar. Wallahi ina masifar son yarinya. Aba Sadiq, kai da kallon yarinya kawai sai ka ce mun kana son ta yanzu baka kalle ta yanzu ta wuce baka kalle ta ba. Amma da kallon ta kawai waye ka ji kana ka san baka san ta baka san kawai ka ji kana son ta. Ka san ta ne? A'a. Ka taɓa ganin ta ne? A'a ban taɓa ganin ta ba. Okay. To kawai ka je ka ce kana son ta ma ai nake ga zai fi ko? Soyayya. Ai. Aba abokina. Ko da kallon yarinya baka san ta ba baka sani ma ko matar aure ce? Ni na san ba matar aure ba saboda kalar matar aure ya fita daban. To kai ta ya ka sani jiya nan baka shigo garin nan. Yaɗin mage kowa ya ci sa ya mai. Haka. Kasuwa tana shirin kamawa da wuta. Alhaji rigakafi ya fi magani. Dan turo maka wani foto a WhatsApp. To Alhaji barin duba. Yanzu immediately. Na ga sakon da ka turo mu na buɗe na kalla ka shirya karfe 4 na yamma da kai zai yana iya. Kuma ka turo min account number ka. Alhaji kuma ai mu ka san mu ba ruwan mu da wannan account mu ba mai da shi ba kawai zan turo shaho wannan yaron nawan ka bashi. Hakan ma yayi. Aha. Ya cikar baka manta karfe 4 nan ka je ka jira iya. Samuel kai ka tsaya ka jira mu a nan wajen ka jire mana kayan mu.
mai daɗi a game da wannan yarinya, wadda ba zai sa na ji wani abu a raina ba. To dai yanzu ni ka san ba a haka da ni. Da farko dai wannan yarinyar duk saurayin da aka ce yau ya zo shi gurinta, to wallahi ba a taɓa wanyewa lafiya da shi. Me na muku? Ko ka sani ma ba zai ma amfani ba. To me nayi? Kai dan abu. Boss. Gawa tana magana. Ya kamata ba mu awatar mu da ruwa boss ba. Ya kamata. Ya ba. Kada sauya fata.